Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah yi ma wannan fitacce jaruma rasuwa. Fitacciya shahararriya har kullum a koda yaushe inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kulli nafsin za'iqatul maut. Kulli nafsin za'iqatul maut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, duk wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da rahama, mu kuma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da kyau da imani. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya jama'a yan uwa musulmai, yau Allah ya yi ma wannan baiwa Allah rasuwa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya jama'a yan uwa musulmi, kullin nafsin za'iqatul maut, kullin nafsin za'iqatul maut. Ku wani tare da mutum sannan kuma ku kwanta waye gari a ce ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Allah ya yi ma wannan baiwar Allah rasuwa. To masu sauraron mu, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Zan so idan yau ne farkon zuwan ka, ko kuma idan yau ne farkon zuwan ku, ko idan yau ne farkon zuwan ki a wannan tasha ta mu mai albarka mai farin jini har kullum a koda yaushe, ku daure ku dangwala mana alamar subscribe da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne kadai za ku iya samun sababbin shirye-shirye da zarar mun daura. Sannan ku daure ku yi liking da share na comment na wannan bidiyo domin jin ra'ayoyinku akan wannan bayar Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kan musulmi, Allah kuma ya ji kanta da rahama. Kamar yadda kuka sani, kamar ke gani har kullum a koda yaushe wannan tasha tamu mai albarka, da zarar abu ya faru za mu yi bincike a kai ne domin mu tabbatar ainihin gaskiyar labarin kafin mu ɗora muku. Kamar yadda muka ɗora muku har a kullum a koda yaushe wannan sabon labari. To masu sauraron mu, menene gaskiyar al'amarin? Ku ƙara biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. To masu sauraron mu, kada ku gajiya wurin yi mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka dai kadai za ku iya samun sababbin bidiyo akan wannan tasha tamu mai albarka mai farin jini har kullum a koda yaushe. Wannan tasha ta ku ce bai kawo muku sababbin labarai da zarar sun fita daga arewanci har ma da kudanci, musamman ma sashen masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. To masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji, kamar yake kuke gani har kullum a koda yaushe abin da ke fantsama kenan a social media baki daya, wanda har yanzu an kasa gane bakin zaren abu. To amma fa yanzu abin yayi sauki ba kamar dan lokacin baya ba. A lokacin ne fitacce jarumi na shirya fina-finai na masana'antar Kannywood, wanda ba kowa ba face Lawan Ahmad, inda ta gargadi akan masu yada irin wannan sharri. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka ji bayanan mu a farko a can baya na wannan bidiyo, da kuma zuwa yanzu tsakiyar shi da muke faɗa muku ainihin gaskiyar abin da ke faruwa. To a bisani haka aka yadawa a social media baki ɗaya. To a bisani za ka ga ba gaskiya ba, mutum yana can hankalin shi kwance. To irin wannan ce take faruwa a social media baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ka ji mutum ya ce, kamar yadda kuka ji bayanin mu a baya, to haka magana take. Zai ka ji ya ce Allah ya ma wani rasuwa. To shine muke muku bayani, muke muku jan hankali da jan kunnuwa akan wannan abin da kuke yi, ku daina bai da kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda wannan ce shahararre naku har kullum a koda yaushe yake faɗi tashi akan yi ma YouTube su gargadi da sauran kafofin sada zumunta. Har kullum a koda yaushe bai gajiya ba wurin jama'a kunnuwa akan wannan abu suke yada na shari da sauran social media baki daya, wanda ba kowa face jarumi na shirya fina-finai ta masana'antar Kannywood, wanda ba kowa face Lawan Ahmad. Har kullum a koda yaushe bai gajiya ba wurin yi ma YouTube su gargadi da sauran kafofin sada zumunta na social kamar su Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. A nan ne aka fi yada waɗannan abubuwa. To masu sauraron, me za ku iya cewa akan wannan fitacce naku shahararre, akan yadda yake faɗi tashi akan wannan abu da yake faruwa a social media baki ɗaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya jama'a ƴan uwa musulmi, ya kafata mu tashi da addu'a, don wannan duniya ba madawwama bace, lahira ne gidan gaskiya. Duk waɗannan abubuwa da suke ta faruwa ba daidai bane, ya kamata a daina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, duk wanda suka riga mu gaskiya, da kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyo, da kuma wanda ya dauki hannun shi ya shi da shi, ya Allah ka ji kanshi, ka rahamshe shi. Ya Allah, duk wanda ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kanshi, da kuma mu baki da duka kullun nafsin za'iqatul maut, duka mai rai mamaci ne. Ya Allah ka biya masa bukatunsa na duniya
baki ɗaya. Ka biya mashi bukatunsa na alkhairi ma baki ɗaya nake so in ce masu sauraron. Ka biya masa bukatotinsa na alkhairi baki ɗaya. Allah duk wanda ya tura nan ɗauka zuwa gargaɗi ga mutane waɗanda suke yaɗa irin wannan shari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'a ƴan uwa musulmi ya kamata mu tashi mu daina wannan abu. To masu sauraron muna godiya sosai, muna jin daɗi yadda kuke bibiyar mu sau da kafa akan wannan tasha ta mai albarka har kullum a koda yaushe. Sannan muna alfahari da ku da kuke ba mu goyon baya akan wannan tasha ta mu fitacciya shahararra a kaf social media baki ɗaya, ta ce lamba ɗaya wadda take ɗora muku labaran gaskiya har kullum a koda yaushe. To masu sauraron duka a yau nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Mu haɗu a lokaci na kafa domin jin ci gaban ainihin wani sabon labarin. To masu sauraron muna godiya sosai, sai da ku masu ƴan amana har kullum a koda yaushe. Ku ci gaba da subscribing wannan tasha tamu mai suna Hausa Birar har kullum a koda yaushe. Sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne kaɗai za ku iya samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Sannan ku daure ku yi lakin da shiya da comment domin jin ra'ayoyinku. Muna godiya sosai masoya ƴan amana, sai da ku har kullum a koda yaushe masoyan wannan tasha tamu mai albarka. Mu haɗu a lokaci na gaba domin jin ci gaban ainihin wani sabon labarin daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma fitacce shahararre naku mai farin jini har kullum a koda yaushe, wanda ba kowa ba face Lawan Ahmad, yadda ki ta faɗi tashi akan ƴan uwa musulmai da su daina abin da suke yi a kaf social media baki da irin yadda suke yaɗa kairi ba yadda suke yaɗa sharri ba kairi ba. To masu sauraron muna godiya sosai, mu haɗu a lokaci na gaba domin jin ci gaban ainihin wani sabon labarin.